gane ba. Tun kokon safe da muka sha har yanzu ba mu ƙara cin komai ba, ga yamma ta karato ba a ɗaura abinci ba, kuma kana zaune ka miƙe kafa. Haka za a yi? Ni ba zan iya ba gaskiya, gara ka san abin yi. Dole ki faɗi haka ba. Saboda kin san cewa ko an dafa ko ba a dafa ba ki damuwa, saboda yayin za ki je su nemo su kawo miki. Sai yanzu tukunna za ki maganar abincin? Sai ki gaya wa mijinki wannan kuma. Abin da nake so da ku, ita harkar rayuwar duniya sai haƙuri. Kun gane ko? Ni kaina wannan hali da na faɗa ciki ba so ne ba a cikin san raina ba. Amma tunda abin ya zo a haka, ya kamata ya ɗauki keken can na, bari man jan ɗauki keke na, ba ma magana ya kamata. Ku yi haƙuri, amma dai ke a matsayinki na uwar gida ya kamata ke kanki faɗa. Dukkanin kuna kukan yunwa, ni da ko in mabuta wa za a ce wa mai mutum. Ye? Ni da kowa za a ce wa mai mutum. Haƙuri musu na ga yayin na kawo miki. Anan kuna kurmushi a ɗaki kuna ci. Ko ba ku ajiye min. Shi ke an gama tatsi ni, kudi in fita fifi kamar iska za ta ɗauka. Ko kuma ga kunan kullum sai haɓaka kuke kamar farashi. Ye? Allah ya halicce ka kai ma, ba mai kiban bane shi yasa wa ya san abin da kake ci. Yau da haka nake duk ba ku kuka tsotse ni ba? Yanzu ina zai da keke a hankalinku ya kwanta. Dama shi ko kura idanuwa shi kaɗai na Allah ya man arzikin keke. A shi kenan kun sanya idanuwa to malam da tuli ya ɗauki keken ka je ka sayar ka kawo ku cinye. Ya bani da bakin magana shine Gara a ji a sai da keken mu a za a ba a ta ni. Ita ai ƴaƴanta suna kawo mata suna samun tana dan sa a bakin salati. Shikenan dan dai shiru na yawa banna magana. To nyanyam saduka. Tunda ke shiru saduka. a ji a sai da keke dai a siyo. In na sayar ba na karasa shi ke na an yi kurungu suka abin da dama ba a kansa nake samu nake za nake ciwo kasuwa sun to a wannan sata alƙura mun je kasuwa ba kuma Allah wallahi kwa sai da za ku yi ba abin da ya dame ni ba dai keke masu bakin ciki a'a shi kenan bari dan je ne keke in sayar ba shi kenan ba ye in ga ta tsiya kawai bakin ciki an zo an sanya man idanu Allah ya ban arzikin keke a shi kenan in sai da keken a huta. Mahaifiyata tana min gata, tana min fata na samu gata, da na ce amin sai na ga ko'ina babu rata, kuma ƙarya ne rashin arziki ya sa ni sata. Idan har na taɓa karaya a da yau da liba na dawo, wasiƙa na kawo. Ka san me yake faruwa kuwa? Me yake faruwa goga? Kaga sai farin ciki. Ai dole ne farin ciki. Kana jin daɗi. Dole ne farin ciki. Da bari kawai. Allah ƙwaro. Wani kwana biyu ba dina ga birna koyi kake kana ba. Ko wasu kayan sun sauka ƙasa. Ai ba na ganin ko ina da rata. Ba wasu kaya da suka sauka ƙasa, kawai dai na yi target ɗin wani abu ne. Ina gaya ma, kayana sun ƙare. Kuma mun yi magana da afakan lau za a kawo sababbin kaya. Allah wallahi. Dakata kana ji ko? Mu fa a garin nan ko kai in ban da ni din barde jayaki gagara gasa waye isa ya zo da irin wannan kayan a kab garin nan ya zo ya dinga sai da su ana. Mun ci dubu mun cinye masu cin dubun. Na sani. Kwanaki fa wata tasa da aka yi ina gaya ma kai Allah ka ƙara tsare mu ko da gaskiya ko babu. Mata sannan da aka madalla haka wanka lafiya madalla dan da daga nan dan da daga nan ya aka yi ne lafiya lau wallahi lafiya lau ya aka yi ne wallahi nomar harkar da za a dan yi mana to ta nawa aka saba ina zuwa ta nawa kunna ka ban saboda iska a shanar ka ta ƙari. Ka ba da kuɗi ka tsaya kana wani lissafi. ƙara lafiya barde. Kamilu, akwai abin da kai mun jiya ban ji daɗi ba. Ka zo min da wani gayi wanda ban san shi ba, kuma kai ka san doka ne ka kamun wanda ban sani ba nan. Gaskiya ne barde. Hau za ta hauka ta haushi.
ƙara lafiya barde. Okay. Ai wannan na hannun dama ne barde. To da Allah a kiyaye. A ba damuwa barde. A Ƙara kiyaye lafiya ka. sa'a dai barde sa'a dai. Ya kamata ka tashi ka tafi gida. Ecuador. Saboda kanka ya dan Ecuador is the movement of people. Allah mutumina. Check to understand kenan fa. Yes. Allah. Ecuador movement of people. Ya dai? Mun haɗu oga. Madalla. Kamil ya aka yi ne? Ai abun ba a magana. Ba a cewa komai. Ta. Lalle Kamilu ka haɗu da aiki jawur. Ka haɗu da aiki. Ma da zuli. Alƙur'an dama kai nake nema. Daga rumfaka nake Malam Dauda. Na je na duba na leƙa ban ganka ba. Sannan na tabbatar cewa to idan na bi wannan na je wannan yaron nan to zan same ka to kuma Allah dai ko zai gashi mun nake cibis nan gurin. Wallahi na je wajen wata ta'aziyya ne. Allah sarki. Shi ne yasa ko rumfan ma ban je ba kasuwa. Allah sarki to duk ba wannan ba. Dan Allah Malam Dauda a matsayinka na wanda ka san harka wannan kasuwa. Gaskiya ne. Laulawa ta ce matsuwa ta same ni. Eh. Dan Allah ka taimaka ka sai ta gashi dan Allah ka duba. Yawwa. Duba ta da kyau. Yawwa. To na je rumfar kasuwa ban same ka ba na ce to in na bi wannan ba mamakin same ka a yara din nan. Dan Allah nawa ka siya dan Allah ka taimaka. Ka san dai keke na ai roji ne ko? Kaga roji ne. Roji ne. Yawwa. Nawa kai mai kuɗi? Malam Zuli? To na san dai ko banza wannan Malam Dauda. Ai abin 8,500 a dan safa min da 500. Yawwa. 500? Kaga magana ba wata inda. Wannan dai sana'a ta ce. Ita nake yi. In siya in siyar. Saboda haka idan kaga yayi maka 5,000 na siya. Malam Dauda, ka tausaya min a dan safa min wani abu. Alƙur'an matsuwa ce matsala ce Allah. Ka san Allah ma Zuli? Tun ban san ka ba na san Allah. To, kwandala ba zan ƙara ma ba. In ka siyan mun na siya, in baka siya ba min ba kai tafiyar ka da abinka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam Dauda. Ya zan ji bani ita mutuwa ba abin da ba ta samu ta wallahi biyan bukata ai ya fi dogon buri. Shikenan. Ya za a yi. Ke kwan Allah. Ga 5,000. Malam Dauda, a dan safa man 500 din mana. In ka siyan mun na siya in baka siyan ma kwandala na ci ma ba zan ƙara ma ba. Ka ja gaba da abinka. In ma ba kai bane wallahi ba zan sai wannan 5,000 ba. Daga 2,500 ba zan ƙara ma kwandala ba. Amma dai kai kan ka san ba sa toshi ne ba. Zaka nemi ka ga mun wannan. Ruwanka kuma. In bana ma kai ana rufa ma asiri anan garin Malam Dauda alƙur'an da ta ba komai. Kada ka rufa mun. Ka tona mun. Barne! Kakayya. Wato rashin tarbiyyar taka ta kai har ka zo nan ƙofar gida kana busa man sigari, kana sha man tunkura a ƙofar gida, Barne? Ban wuri. Dakata. Baba ai kai ne baka koya min tarbiyya ba. Baba, kai karan kanka kai ne baka koya min tarbiyya ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dakata. Wallahi ko ka wuce ko na ma mummunan rashin mutunci. Ni? Kai karan kanka kai din. Baba.
Allahu akbar qurbu sa'ati Allahu akbar qurbu Za ka wuce sa'ati baba ko ba za ka wuce ba? Kafin na kirga uku ka wuce wallahi. 1 2 wallahi in na ambaci uku baka wuce ba da ka ga rashin mutunci. Ke idan wani rashin mutunci ne yake miki yawo a kanki to ki natsi dan baki isa ba. Ke din banza har karuwa tana da bakin zagin wani kazama kawai. Karuwa kika ce? An fada. To ai karuwanci aji ne, ke kina cikin kazantakki. Ai aji ne, ke baki samu daman yin karuwanci ba, wa zai dauka kazamiya dube ki. Ai Allah. Kai azumi nake ji. Dakata abba. Dakata ya kake daka min tsawa ne. Baka bani cin safe, baka bani na rana, baka bani na yamma, kasa da muryar ka baba haba. Ke dan ubanki idan ke ban baki ba aina ba uwarki tina ba ta shan ko? Kaga ya gobar uba. Ni dai ban ci ba kuma ba zan ce na ci ba abba. Kaga yar banza idanuwa ka babera. Ke mahaifin namu kike zagi? An zaga. Ba za ku bari ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko da ko ba da kenan ku kashe ni. Almura. Kabuwaya. Kwana biyu kabuwaya ka buya. Wallahi muna can mun yi makwal mun yi lakwar a baya. Wallahi Allah. Wa ake ciki ne? Fes, ya dai? Iyaka ne. Ya hanyar? A bullet. Ayya barde. Bullet ya aka yi ne? Haka ne. Lafiya lau. Bayani. A haba akwai bayani wani ga kayan baro. Wani mana. Allah ya biya bullet, Allah ya ka dubunku. Amin. Shaf. Ai ni ko zan ma shaf. Ka san fa manya yawwa. Har da kimaka, ka san muna banka bashi. Na san. Canjin kuma sai ka gane. Muna tigeda. Yau ina son gaya ma, ka gane yar hayaniyar nan da kake mana a ƙasan gari ba ma so fa. Ba ma so, ba na son mu samu saɓani da kai, zan ɗau mummunan mataki a kanka. Saboda ba na son ka dinga tara mana yara kuna mana jarfa. Ka kula da kyau. Allah ya biya mamman. Ina nan wallahi, ya aka yi ne. Allah ya biya mamman. Ya hanyas. Fesko? Allah ya biya mamman ya jama'ar. Wannan ta kunce wurin canja ma wata. Ai tuba sai munafiki barin halli sai mutuwa. Ƙara gaya musu mamman. Gaskiya ne wannan. Ai amana ɗaya ce ga ta kabuwaya. Obade. A. Ya al'amura. Madalla dai. Madalla dai. A dole a matsa ma. Madalla samaka nawa. Samaka kwana biyu na ka shiga ne. Ai ina can na shige lungu ne kawai nake ga. Ya hanyar to. Normal wallahi. A kula da kyau samaka. Samaka ne. Kabuwaya kaga samaka? Kai kuma kabuwaya fa mu ake zagi ku masu gemun nan gani ake kunfi kowa kusa da Allah. Allah ko. Kai kogo ne sai da hayaki alabi. Rabu da su yi ta yi matan da iyayenmu suka daga mana kafa ba wani shege ai. Amma za mu daga wa kafa ba saurarawa ai. A gidanmu ma fa kwalewa nake. Abokina. Ka san da cewar wai tukuro sai ya kwace gonar nan wajen rabon babu hasiya. Haba da Allah kuwa. Kuma ku bashi. To ya zami da shi. Mun buga amma yaƙi. Mun rasa yadda za mu bullo al'amuran nan. Shi wannan yana da matsala tun kwanaki muke hirar nan da ke. Amma na gaya ma tun da shi kuwa ne a gurin ku bi shi a hankali ku dinga zuwa. Ya cika faɗa. Masifa ce da shi. Kushe mai shi. Tupac! Guys! Yani guys. Tupac. Gayu mutanen Allah. Sannan da zuwa Tupac ya gida. Wai gumi ki faruwa ne wai ya daga haka ne.
wallahi Tupac dan irin swag din dan irin wankan da ake na zamani wai papa yi to Tupac ga wanka mun yi wai aka kun wanka kenan sosai ko ai wanka ne wannan karanta ne wallahi Allah mun yi wanka Tupac ni ba zai tafi da kubuni ba ni ba zai tafi da kubuni ba to Tupac maganar wanka to ka san bakin talaucin da muke fama da shi a garin nan kuwa zai gane bane shi sa da wallahi listing shi sa da ce muku ni ina da business a cikin gari abin ne zan ba ku business zan ba ku sana'a a cikin gari wallahi kuwa ni da business wallahi za mu je inda za mu samu kuɗi kafin dai a je a gama magana business din abin da yafi kamata ka gane Tupac mu gangara mu je a nemi taba wiwi a sha shawarar za ta fi zauna a kan yau ne mun sauke shi da ita hannu ka san abin da muke so ina jin ka bale haya man jazuli rashin bin shawara irin ta taka da duk haka ba zai faru ba yanzu fa ƴaƴa sun kai 10 a cikin gidan nan naka babu wanda aka yi wa aure yahaya na'am ni kaina na yi nadama a lokacin da na samu dama ban yi amfani da wannan damar tawa ba gaskiya na je na buge da yawan aure-aure yanzu ga nan na zo na samu ƴaƴa yadda ka san ne ya yi maka suna nan tashin hankali shan maganin shan kaga rigimar safe daban ta rana daban ta dare daban ba na rantse maka ba alƙur'an tun safiya wani lokaci idan na fita Allah ina wannan gefen gidan da wala sai ji gabana na faduwa ina jin tsoron shiga to ka shawara ɗaya zan baka ka ci gaba da istighfari da satin annabi to sabon Allah ne ai in dai ana istighfari in dai za a dinga yi to komai zai warware yawwa in dai za a dinga yi yau da gobe kuma ka nema musu sana'ayi ita ce rabin mutum sana'a wato ka san babban matsalar da na samu lokacin da nake da dama ban kokarin na sa su makarantar nan ta zamani ba da makarantar nan ta islamiyya sai na kyale su yanzu ga nan abin ya zo ya zame man gaba rana zafi inuwa kuna to Allah ya sauke Allah ya sauke anya ma babarin gari na a ya haƙuri a zauna wannan istighfarin ai falala ce za ta zo insha Allah istighfari da salatin annabi insha Allah yawa to Allah saka da alkhairi ai ta zaman haƙuri amma dai barde baka da mutunci kai dai akwai yaron banza sakare shashasha ni fa abokin mahaifinka ne dakata dai ke sabo zuwa ce ba sabo zuwa ce an kawo ke wannan garin to ina mai tabbatar miki da ke da yan gidan ma gabaki daya sai na sa an tattara ku gaba daya kuma garin nan to ba sai ka sa a kore mun ba wai ƙananan aiki ba da ya ku rantse da alƙur'ani wallahi mun amince ranka ne a gidan uwarwa a yi duniya da lahira domin sa ku ce wai salati 10 ga annabi domin sa aka yi duniya da lahira ku ce masa kuma salati 10 dubu za ku yi duka yanda zan yi siyasan yanda zan yi na aika da shi lahira sau fa nake in samu in yi warkajani da ni da abida da sadiq a cikin gidan nan zubin sai daga dan kuikuya ya fito ta yaya za a yi a ce tinkiya ta yi dan kuikuya ko akuya ta yi dan kuikuya wannan ma ai wasa da hankali ina so a sake da wannan
kamar yadda uwarsa da ubansa suka tafi lahira haka shi ma za a san yadda za a yi a tura shi ba ya tafi can. Ku rika fitsari a tsaye a tarbiyyance ba na kuka gwana ku yi fitsari ba sai da ku tashi ku da tsare ci waje kuna fitsari. Ina bala ya aka yi akuya ka ta haifi ɗan kwaikwayo al'ajabi ne daga Allah. Sai ya zuba mata abinci ta ci ta mutu kuma ya zuba a ruwa ya kuma zuba a abinci suka ci suka mutu. Wannan rainin hankali da yawa ke ni kayo kanka haza to kayo kanka na tabbatar da kayo kanka ni ma zan yi maka za kuma ka gane kuranka. Ko ka san al'ada nake yau al'ada kuma na gaba menene wayo Allah na babana ya cuce ni wayo Allah na menene